wai yau lalacewa ta kai a Najeriya wai za a yi sulhu da ɗan ta'adda. Lalacewa ta kai wani an san inda yake kwana, an kira shi mitin ya zo. Kai wallahi talakawa ku je ku gyara alaƙa ku da Allah. Ni fa ina ji a jikina da ƙyar in ba da mu za a yi tashin alƙiyama ba. Ni wannan abun yana tsorata ni. Najeriya wacce take zuwa ƙasashe ta ba su agaji, yau mu ne muka koma haka. Kai mu tambayi kanmu, ka je ku daidaita da Allah, ka daidaita da sunnar annabi Muhammad. Duk yanda za ka yi ku rabu da iyayenka da 'yan uwanka da makwabtanka da al'ummar annabi lafiya, ka je ka yi. Amma wannan rayuwar gaskiya babu tabbas a cikinta, babu tabbas. Wai soja ne mike a ina daga cikin wakilai, wakilin uwarwa ubanwa ka wakilta, ubanwa ka wakilta. Kai wallahi mu mun yi imani faranin tafiya lahira, ran nan babu zaman duniya. Kuma wallahi in kwanan mu bai ba wanda ya isa kashe mu. Duk son zuciyarka nan gani nan bari dumaman mayya, nan gani nan bari dumaman mayya. Kai kasan ba zai ciyu ba. Wannan son zuciya da me ya kama jama'a? Wannan son zuciya da me yayi kama? أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكروا.